subhanahu wa ta'ala, wanda shi Allah shi ne wanda ke halakar da azzaliman mutane, shi ne wanda ke halakar da kafirai, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ke tsamar ya tserar da masu imani. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ke taimakawa gaskiya ko da bayan wani lokaci ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce a tunatar, domin tunatarawa yana amfanan masu imani. Ina shaidawa babu abin bautatawa bisa cancanta sai Allah shi shi kadai, wanda ya faɗi a cikin littafinsa, kada ka bi dukkanin mutum mai yawan rantsuwa sannan wulaƙantacce. Ga yawan rantsuwa kuma wulaƙantaccen mutum, sannan kuma mai yawan zunde, mai yawan yawo da gulma, sannan mai yawan hana alkhairi, sannan mai busasshiyar zuciya, sannan bayan haka wanda ba a san asalinsa ba, kawai idan ya ga yana da dukiya, mai yawan gaske, yana da ‘ya’ya masu yawa, idan aka karanta masa ayoyinmu sai ya ce tatsuniya ne na mutanen farko. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, zababban zababbu cikin halittan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana cewa duk mutumin da yake annami manci to ba zai shiga aljanna ba. Allah maɗaukakin sarki ya yi tsira da aminci wa manzansa sallallahu alaihi wasallam da sahabansa da alayensa da muminai masu gaskiya waɗanda ba sa yi da mutum ta ɓangaren zunde, ba sa yi da mutum ta ɓangaren yafice. Mutanen kirki ne, muna roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka musu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sun ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'o'i masu kyau, Allah maɗaukakin sarki ya yi magana a kansu cewar mutane ne wanda hada-hadan kasuwanci bai ɗauke musu hankali barin ambaton Allah, bai ɗauke musu hankali su daina bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna yin dukkanin ayyukan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ambace su da kyawawan sifofi a cikin waɗannan ayunicin suratul Nur: rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ya jama'ar muslimi, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku masu imani, idan fasiki ya zo muku da labari to ku yi bincike kan labarin, kada daga zaran ya kawo labari baka bincika ba sai ka ɗauki labarin ka yi amfani da shi. Idan ya zamanto wannan shi ne ɗabi'arka, watan wata rana za ka yi nadama. Kada ku wayi gari kuna nadama kan abin da kuka aikata, ku yi hukunci da mutu akan mutane bisa jahilci, to kar ku yi haka. Alƙur'ani mai girma ya ambaci waɗanda suke ɗauko labari sunan da ya sa musu fasikai, wanda zai ɗauki labari daga nan ya kai can ko daga can ya kawo nan sunansa fasiki, har sai in an yi bincike an tabbatar da gaskiyarsa kafin ya fita daga wancan sifar. Saboda haka ba a buƙatan yawan ɗaukar labari daga nan a kai can. Mafi rinjaye in ana ɗaukar labari daga nan a kai can, daga can a kawo nan, to zai zama dalili na yanke zumuntan da ke tsakankanin al'umma, zai zama dalili na rigima tsakankanin al'umma, zai zama dalili na cakuɗa da yamutsa zaman lafiyar da ke cikin al'umma har a waye gari. Wannan ya haifar da yaƙe-yaƙe ko zage-zage ko fituna, ya zama ya shiga cikin gidajen tsakankanin mutane har cikin gidajensu, ya zamanto wannan ya haifar da damuwa mai yawa, wanda fituna ashaddu min alqatli, fitina ta fi kisa muni, ta fi kisa tashin hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaƙan cin nama da kuma gulma, cin naman mutum da kuma gulman mutum, da dukkanin abin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi na hikima da fasaha da iya wa'azi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana yaƙan wannan
to da haka yana da kyau mu hada kanmu guri guda wajen yakan wannan dabi'a mara kyau, dabi'a na cin naman mutum, dabi'a na gulman mutum, har ya zamanto mun tsarkake al'umman mu daga wannan dabi'a mara kyau. Mun ne sanci daukar labaruka marasa dadi, labaruka marasa kyau, labaruka wanda za su sa da fitina da yamutsi daga nan akai can ko daga can a kawo nan. Idan muka hada kai muka ne sanci wannan, za mu samu zaman lafiya, za mu samu cigaba a cikin al'umma insha Allah ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce kusa da kaburbura guda biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake gaya wa sahabbai waɗannan mutanen da suke cikin kabarin nan ana yi musu azaba, kuma azaba mai tsanani, amma ta dalilin karamin laifi. Su a ganin idonsu kamar laifin ɗan karami ne, don kawai na yi gulman mutum, don kawai na ɗauki labarin wannan na kai can, ai wannan ba abun damuwa ba ne ba. A ganin idonsu laifi ne ɗan karami, amma kuma ya janyo azaban kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba wa sahabban shi labari ayyukan waɗannan mutanen mara kyau, yace ɗaya daga cikinsu yana yawo ne da annamimanci, gulma wannan ita ce sana'arsa. Ɗaya daga cikinsu baya tsarkaka daga bawali, ba shi da ilimin da zai tsarkaka daga bawali, wani ɓangare ya zuba a ƙasa, wani ɓangare a jikinsa, ko kuma baya jin kunya a lokacin da zai yi bawali. Duk inda ya samu dama zai yaye al'aurar shi a bakin titi a ko'ina, bai damu da waɗanda suke kallonsu ba, bai damu da waɗanda suke ganinsa ba, ma'ana ba shi da kunya. Wannan shi janyo masa azaban kabari. A wani riwaya na Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, yace mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka wuce kusa da wasu kaburbura guda biyu, sai muka ga manzon Allah ya tsaya, da annabi ya tsaya mu ma sai muka tsaya. Inji sahabi Abu Hurairah yace sai muka lura da rigan jikin tufafin da ke jikin manzon Allah yana motsi, annabi yana karkarwa saboda abin da ya hango na tashin hankali. Yace musu ba ku jin abin da nake ji? Bayan sun tambayi annabi, yanayinka ya canza ya manzon Allah, mun ga ka tsinci kanka cikin wani yanayi daban, sai yake ce musu ba kwa jin abin da nake ji, ba kwa hango abin da nake hangowa? Suka ce ba ma gani ya manzon Allah. Menene? Sai annabi ya ce ga mutane guda biyu a cikin kabarinsu ana yi musu azaba, matsanancin azaba, amma a ganin irinsu laifin kamar laifi ne ɗan ƙarami. Yasa jama'a suke raina shi, ashe babban laifi ne yakan janyo azaban kabari. Sai muka ce wa manzon Allah, inji Abu Hurairah, wani irin laifi ne? Annabi sai ya ce ɗaya daga cikinsu baya tsarkaka, baya tsaftata daga bawali idan yayi. Kaga na akwai bukatan ilimi, ɗaya da zaka tsaftata daga bawali. Ɗaya daga cikinsu yana yawo tsakankanin mutane da gulma, da yaɗa gulma, wannan ita ce sana'arsa, wannan shi janyo azaban kabari. Saboda haka mutumin da yake da wannan ɗabi'a ko ya ɗabiyantu da ɗabi'a irin wannan, abu ne mara kyau, ka nisanci abin. Idan ba haka ba, mutum zai tsinci kansa a wani yanayi mawuyacin yanayi, saboda dukkanin abin da zai janyo azaba na kabari to yana haskaka maka gaban, ba abu bane ba mai kyau. Ka yi ƙoƙari ka nisanci wannan ɗabi'ar mara kyau. Sa dukkanin al'umma na duniya, ina nufin malamai, sun haɗu ijtima'i ne akan haramcin nan annamimanci, wato haɗa guri, haɗa faɗa, haɗa fitina, wannan haramun ne, kuma yana daga cikin manya-manyan zunubi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bai cikin musulunci a ce mutum annamimi ne, ko mai yawan ashar, ko mai yawan zage-zage, ko kuma maha'incin mutum. Wannan ba ɗabi'a ba ne na musulmin kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zamanto hasada ita ce ɗabi'arsa bai cikin al'ummata. Hasada ita ce ka yi gurin ni'imar da Allah ya ba wani, to ni'imar ya gushe, ko da kai ba za ka samu ba, ko kuma ni'imar ta bar wancan ta dawo gurinka, wannan ita ce hasada. Me yin wannan yana faɗa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ka ga wani yana da hula mai kyau, ya zama ka damu, ko riga mai kyau, ko mota mai kyau, ko gida ka damu, to gobe Allah maɗaukakin sarki sai ya bashi wanda ya fi na jiya kyau. Don kamar kana rigima ne kana faɗa da Allah subhanahu wa ta'ala, don me Allah kai ma wani kaza? Saboda haka duk mai wannan ɗabi'ar bai cikin al'umma ta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in ya tuba. Sannan kuma ta akulul hasanat,
tana cin dukkanin lada kamar yadda kasan kirare ko itace in a kunna masa wuta yadda yake cin wuta to haka hasada take cin ayyuka na mutum masu kyau sannan wanda ke annamimanci bai cikin al'umma ta annamimi sannan boka bai cikin al'umma ta ni ma bana tare da shi manzon Allah sai karanta wannan aya walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat wanda suke cutar da mu'minai maza suke cutar da mu'minai mata ba tare da abin da suka aikata ba kace wani yayi kaza alhali bai yi ba wanda tayi kaza alhali bai yi ba kana cutar da su wanda ke yin wannan to hakika ya dauki nauyin zunubi ya kirkiri ƙaryar da ya danganta musu to nauyin zunubin wannan ƙaryar da ya kaga ya danganta ga mutanen kirki yana kansa inji Allah subhanahu wataala da kuma zunubi babba inji Allah subhanahu wataala annabi sallallahu alaihi wasallam yace waɗanda suke zunde da wanda suke yin yafice da wanda suke yawo da annamimanci da wanda suke kokarin sai sun kago laifi sun dora wa mutumin da bashi da laifi sai sun dora mai laifi to waɗannan ran tashin alkiyama za a tashe su fuskan su irin fuskan kare inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baraka dabi'a ce wacce bata da kyau shi sa babban malami mai akhdari abinda ya magana wa yahrumu alaihi alkadhibu walghibatu wannamimatu ya haramta akan mukallaf yayi ƙarya ba a san ka zamanto maƙaryaci a ce shi abul iman wasu sun tambayi manzon Allah mumini yana iya yin ruwa sai annabi ce kwarai ana iya samun mutum marwace amma mumini akwai ruwa amma dai mai imani ne ana iya samun mumini mai tsoro yace ana iya samun matsoraci mutum matsoraci amma mumini ne ana iya samun mumini makaryaci annabi ce a'a ƙarya ba a samun mumini makaryaci to ka ne san ci ƙarya ba ta da kyau a ba ce wacce take rushe mutum tun daga nan har lahirar shi ba ta da kyau sannan alghiba ghiba annamimanci kenan ghiba a wato cin naman mutum shine ghiba cin naman mutum wannan shine ghiba annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ya ce babu kyau shi yasa yace wasu habai ku daina zama a bakin hanya kuna shan inuwan bakin titi ku daina yin haka wanda wannan yakan haifar da ku tattauna kan wasu mutanen da ba sa cikin ku daina yin haka ya zamanto suka kai damoso manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza yace to in dai har za ku zauna kuna da bukatan zama a bakin hanya ku bai wa hanyar haƙƙinsa suka tambayi manzon Allah menene haƙƙin hanya sai yace musu ghaddul basri rinsa ido ku daina kallon haram na biyu kuma kaful adha ku ne san ci cutar da mutum kar ku cutar da shi na uku raddus salam in mutum ya muku sallama ku mai da sallama ku amsa sallamarsa sannan umarni da kyakkyawan aiki hani akan mummunan aiki waɗannan su ne haƙƙi na hanya imam bukhari hadisi na 2465 ya fitar da wannan hadisi din wani mutum yace da a ce zai ci naman wani to gare ya ci nama na mahaifinsa da mahaifiyarsa suka ce me yasa kace haka yace duk lokacin da mutum ya ci naman wani to kyawawan ayyukanka ake ɗauka a bashi ladanka ake ɗauka a kai masa yace to kaga in a ɗauki lada na abai wa mahaifina ko mahaifiyata akwai sauki su aka basu amma haka kawai in ci naman wani a ɗebi lada na a kai masa yace ba zai yi wannan ba babban malamin Abu Hanifa Allah maɗaukakin sarki ya yi masa rahma wani yake ce tambayan wani cikin magabata Abu Hanifa baya gulman maƙiyansa baya cin naman maƙiyansa sai yake ce masa ai habu Abu Hanifa yana da wayo da dabara ta yaya zai tsaya yana gulman maƙiyansa kuma a ɗebi ladansa na aikin alkhairi a bawa maƙi don haka baya yi ashe a lokacin da kake gulma ko kike gulma
cin naman wani ladan ka ake diba a kai mai a bashi ladan ka ake diba a bata dan ka zauna kai magana akan sa ka fada abin da bai kamata ba akan sa akwai wani babban malami Hasanul Basri an kawo masa labarin wani fa na zakin ka kullun gulman ka yake yana cin naman ka sai ya shiru da aka kwana biyu sai yasa da ya samu dama sai sai kaya masu yawa sai yace ku kai ma wani kyauta alkhairi na masa lokacin da aka kai ma wani din sai wannan wanin kunya ta kama shi yazo gurin malam Hasanul Basri yace algafata malam mu da muke zagin ku muke kaza muke kaza kuma har da kyauta yace a habon ai wannan ba komai bane ba kai da kake taimaka min dukkanin ayyukanka na alkhairi ana diba a bani dan na baka wannan ai ba wani abu ne ba ashe ladan ka ake diba a bama wanda kake cin naman sa shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayan mutane ina nufin sahabansa kenan kun san wane ne fallasasshen lahira kun san wane ne fallasasshe suka ce wanda bashi da kudi annabi ce a'a ba haka bane ba fallasasshe shine mutumin da zai zo da aikin alkhairi ran tashin alkiyama ya zo da sallah ya zo da azumi ya zo da zakka sada da zumunci dukkanin waɗannan ayyukan alkhairin an karba amma sai a samu ya ci naman wani a duniya ya zalunci wani ya daki wani to sai a diba cikin ladan nan nasa a baima wani a bama wancan a bama wancan ana biyan bashi har sai ladan ya kare bai gama biyan bashin da ke kansa ba na laifin al'umma sai a ɗebo zinuba ragowan kuma sai a dora masa sai a kai shi wutan jahannama wani shine muflis inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fallasasshe kenan wai menene gulman ne me ya cin nama abinda annabi ya tambaye sahabansa kenan atadruna mal ghiba kun san menene cin nama suka ce Allah da manzon shi suka fi sani sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ambaci dan uwanka da abinda baya so a fada wani abu ne ka san dan uwanka musulmi ya aikata na kuskure ko na laifi baya san a fada kuma sai ka fada ko da wannan abin in yana gurin zaka iya fada sunansa ka ci naman sa ko yana nan ballantana baya nan ka san da yawa wasu na ganin cewa in ya fada abin sa ai ko yana nan zan maimaita to ko da yana nan din ko a gaban sa ka fada ba a san ka fadi wannan laifin da ka san ka tabbatar bai san a fada yi kokari ka bar abin a cikin zuciyarka dan da kai za a rage ladan ka ne a bashi saboda menene kai da shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka tambaye shi wannan abin da na fada idan yana aikatawa fa laifin sa ne sai annabi sai in abin da ka fada yana aikatawa ka ci naman sa idan kuma abin da ka fada baya aikatawa to ka kirkiri ƙarya ka dora masa kaga kowanne babu mafita a ciki saraka jama'a mu kula da wannan gaba yana da hadari musamman waɗanda suke kawo labari kuma an fi kawo labaruka irin wannan wa sarakuna wa masu mulki wa mawadata wani fa baya sanka ka ji abinda wani ke faɗa a kanka shi kuma har ya ɗauki kuɗi ya masa alheri domin ganinsa kamar masoyinsa ne wani fa kaza wani fa kaza wani fa kaza wannan ba shi da kyau a lokacin da kake ɗiban labarin wani kuke faɗa a majalisa ka ci nama sadda ka ɗauko labarin da kuka yi da wani sai ka kai wani fa yana ce kaza a kanka to wannan kuma ka haɗa faɗa shi ne an na nemanci ka haɗa faɗa tsakankanin wannan da wancan illa iyaka akwai guraren da shari'a ya keɓance babu laifi idan an faɗi laifin mai laifi in ya fita daga cikin wannan da'irar in bai fita ba kai daga cikin wannan da'irar babu laifi amma idan ya fita to wani abu ne mara kyau kamar mutum azzalimi ne mugu ne ya zalunce ka sai ka kai ƙaransa kana faɗin irin zaluncin da ya yi maka to wannan baka ci namansa babu laifi ko kuma ka nemi fatawa gurin malaminka akan zaluncin da ake ma shi ma wannan babu laifi amma in neman fatawa ne an fi bukata ka saya sunansa algafata malam menene hukuncin mutumin da ya kaza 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 ma wani baka faɗi sunan mai laifin ba sai ya gaya ma hukuncin shikenan kar ka ambaci sunan shi abu na biyu wajen neman aure babu laifi lokacin da azo aka tambaye ka labarin wani yana neman yar uwanmu ko kanwanmu ko yarmu to ka faɗi abin da ka sani a kansa na gaskiya
ko aka tambaye ka labarin wance wani na neman ka faɗa abin da ka sani akan ta na gaskiya wannan baka sinama ba wata mata ta zo gurin manzon Allah tace Muawiya na neman aure na da Abu Jaham wa kake bani shawara in aura yace Muawiya yanzu bashi da halin da zai rike shi kuma Abu Jaham yana yawan duka bai yawan dukan mata ne duk cikin su karki aure ko daya an kihi Usama zaki aure Usama ta aure Usama Allah ya sa a auren kuma albarka ku sani bu Usama har annabi ba duniya bai kai shekara 20 ba shi wannan Usama ka ganin an samu dalili in zo aka tambaye ka to sai ka faɗa abin da ka sani na alkhairi na gaskiya sannan wajen umarin da kikkiawan aiki da hani akan mummunan aiki sannan akwai wani babi na aljarhu wa ta'dil na malaman hadisi aljarhu wa ta'dil aibin mutum ne a faɗa dan a san aibin a nisanci hadisin sa mutum ne yayi abin yabo a yabe shi dan a karɓi hadisin sa wannan shi ma babu laifi a wannan babi din sannan kuma haka idan an san mutum yana da wani sifa wanda wannan sifa din sifa ne mara kyau ko in ce bai son wato sifa ne wanda kowa ba abu ne wanda ba zai ji dadin an ambaci shi da wannan sifa din ba amma ba za a gane shi ba sai an ambaci wannan sifa din kamar a ce Malam Zaidu makaho ko Malam Zaidu kurma misali ko Malam Zaidu bebe misali irin waɗannan sifofi din in ka faɗa haka dan a gane wane ne to malamai suka ce babu laifi a irin wannan ko kuma ka ga mutum yana neman ilimi amma neman ilimin nan shi bai sani ba da gaske yake neman ilimi ashe wanda yake neman ilimi a gurin sa kasurgumin dan bid'a ne to ba laifi ka ce masa wani bai kamata ka je gurin wani ba dan yana da matsala kaza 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 da sauransu ko kuma fasiki ne yana da ilimi amma fasiki ne sai ka gaya mai kare je gurin sa daukan ilimi dan ka faɗi wannan babu laifi ko wani za su yi hulɗan kasuwanci da wani ashe kai ka taɓa hulɗa da shi ya zalunce ka ya cuce ka mugun mutum ne kai ka sani kaga kuma za su yi hulɗa da wani babu laifi in ka ce wani kai hankali da wani mun taɓa hulɗa da shi iri kaza ya mun kaza ya mun kaza ya mun kaza kaga wannan abubuwa ne wanda duka waɗannan in suka ji ba za su so ba amma a wannan babin ya halatta in an samu istithna'i irin wannan to babu laifi waraka ana lura da menene mutum zai ci waraka cin nama abu ne wanda ba shi da kyau haka kuma idan aka ce annabi manci shine hada fada hada fada ka dauki labari daga nan ka kai ma wani a can alhaji wani ko sarki wani ko dan siyasa wani ko malam wani har majalisar malamai din ana samun wannan wani dan yana ganin yana da fuska gurin malam to sai dauki labarin wasu ya kai wa malam dan shi ya samu gindin zama wallahi tallahi duk wanda yi wannan ya hada fada kuma ana kwashe ladansa ne a bamu wa'ancan mutanen wanda shi ne ka'ida na addini saboda ka ana samun wannan na hada fada da rigima tsakankanin mutane shi yasa manzon Allah ya ce la yadkhulul jannata namamun a wani riwaya la yadkhulul jannata qattatun mai hada fada mai hada rigima ba zai shiga aljanna ba inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai wata rana wai kun san su wane ne suka fi sharri a cikin ku wanda suka fi sharri mafiya sharri a cikin ku suka ce Allah da manzai shi suka fi sani ya manzon Allah sai annabi sallallahu alaihi wasallama yace masu yawo da annami manci masu hada guri kenan masu hada fada to sune mafiya sharrin al'umma inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke raba tsakankanin masoya tsakanin wani da wani akwai kauna abokinsa ne amma sun raba tsakankaninsu sun hada fada sun raba tsakaninsu almufarriquna bainal ahibba masu kokarin duk mutumin da bashi da laifi sai sun kago laifi sun dora mai waɗannan su ne mafiya sharrin al'umma in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mu kula da wannan da kyau hadari ne sosai ka nisanci shi shine zaman lafiya akwai wani mutum da ya je wajen babban malami imamuna shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ce masa Allah gafarta malam wani fana zagin ka wani yana zagin ka sai imamu na shafi ya ce masa in sadaqta fa anta namam a labarin da ka kawo mai in gaske ne to kai mai hada fada ne kai mai hada fada ne wa in kadhabta fa anta fasiqun in kuma ƙarya kake kai fasiki ne kaga ya toshe kofa
fadaka a matsayinka na jagora tushe kofa zaka yi wani ya kawo ma gulma ka tushe kofar ko kuma ka ce zauna sai ka dau waya ka kira wani zo mana ina neman ka ayina a shago ayina a gidana ayina a makaranta ayina guri kaza sai yazo sai ga wani maimaita abin da kace akan wani kaga daga ranan bare sai sake kawo maka gulman wani ba daga ranan ka tushe kofar kai ma ka sama wa kanka zaman lafiya domin hawan jini ba zai kama ka ba da dama ba zai kama ka amma kullun kana barin kofa to sai wata rana sai an kawo maka labarin da zai hana ka bacci wallahi sai an kawo maka labari da zai hana ka bacci bara ka tushe kofa ake kullun kar ka saurari mummunan labari daga an kawo labari ce tsaya ko ka kira ko ka ce wani kai kaza ko shi kamar kar ka sake kawo min irin wannan labari kar ka sake kawo min shi ashe sa Umar ibn Abdul Aziz da wani ya je gurin sa ya ambata masa labarin wani sai sayyidina Umar ibn Abdul Aziz yace in kana bukata za mu yi bincike akan al'amarinka idan abinda ka faɗa din nan gaskiya ne to kana cikin in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan kana karkashin wannan aya idan kuma abinda ka faɗa din nan idan abinda ka faɗa din nan gaske ne wato ƙarya ne kai kana karkashin in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan ka zama fasiki in ƙarya kake idan kuma abinda ka faɗi gaskiya ne kana karkashin hammazin masha'in biname ko ina babu mafita in kuma kaga dama sai mu yafe maka wanne ka zaba a ciki ta Allah gafarta malam a yafe mun daga yau bane sake maimaitawa ko wanne ka faɗa ba mu fita in ƙarya kai kana karkar fasiki in gaskiya ka faɗa hammazin masha'in binamin ko wanne babu sauki yasa wata rana mutum yazo zai sai bawa a kasuwa sai mai bawan ya ce masa illan bawan yana hada guri annamimi ne yasa an dai wannan na'ibu ai na ganshi ka karfa ne zai iya mun aiki ba komi ya saye shi suka zauna lafiya da shi sun dauki dogon lokaci sun shaku da wannan bawan yana mai hidima a gida rannan sai cutar shi ta annamimanci ta motsa ya samu daman da ya je wajen uwar gidan mai gidan nasa ya ce hajjiya na samu labarin fa alhaji zai kara miki zai kara aure alhaji zai kara aure daga cikin abin da mata ba su jin labari ka ce za a karo wata za a yi mata kishiya ba sa son wannan maganar Aisha shi yasa masu fada suke fadi masu magana suke fadan magana wai wani ne mahaifinta ya mutu aka rasa yadda za a gaya mata labarin mutuwar mahaifin dan an san sun shaku da mahaifinta ana cikin haka sai ga mijinta ya zo yace ku bari na san abin da zan gaya mata yana zuwa gida suna hira sai ba ta labari ki yi hakuri fa akwai shirye-shiryen da nake ban gaya miki ba me ke faruwa sai ya ce mata zai ƙara aure to tun daga nan aka samu tashin hankali abincin da ta kawo masa ta zubar da abincin a shiga rigima da bala'i da tashin hankali da zage-zage sai da ta gama duk abin da ta yi ta haura sama sai ya ce mata ke dai wasa nake miki abinda nake so in gaya miki baba ne Allah ya masa rasuwa sai tayi ajiyar numfashi ai da sauki alhamdulillah ai da sauki abinda ta gaya masa kenan alhamdulillah ai da sauki tunda baba ne ya mutu ai da sauki madadin a mata kishiya to wannan haka ya faru da shi lokacin da ta ji labarin haka sai ta ce to menene mafita sai ya ce gashin gemun mijinki ake bukata za a hada magani da shi ki nemi aska in yi wani abarci ki yanke gashin gemunsa shi kuma da ya ga ya dora ta akan wannan sai ya tafi kasuwa ya ce fa hajjiya na ji tana ta fada tana ta zage-zage ta ce za ta yanka ka za ta kashe ka amma in ka je ka kula kai kamar kana barci kai barcin ƙarya haka ko ya faru shi da ya je kamar yana barci sai ya ga an ɗauko aska an tunkaro wuyansa da Allah mai zai zata yanka shi za a yi sai ya buge hajjiya nan take ta mutu ƴan uwanta zo suka kashe shi shi ma sai zama rigima tsakanin ƴan uwan miji da ƴan uwan mata yaƙi ya kullu mai haifar wannan annamimanci din waraka abu ne mara kyau a ne sun ci shi babban abin da addinin musulunci ke bukata kulla alaka da dangantaka tsakankanin al'umma in ka ga wani da wani suna rigima kai sulhu tsakankanin su ka sulhunta su wannan addini ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin sadaka
shine yin sulhu mafificin sadaka yin sulhu annabi sallallahu alaihi wasallama yace wa abu ayyul ansari shin bazan nuna maka abin wani kasuwanci mai riba ba yace a nuna mun sai annabi yace ka kyauta ta tsakankanin mutane guda biyu tsakanin miji da mata mata da miji aboki da aboki makoci da makoci wane da wane suna rigima ka kyauta ta tsakankanin su wannan shine kasuwanci mai albarka sannan waɗanda suka yi nisa da juna kai kokarin kawo su kusa kusa su fahimci junan su wannan shine kasuwanci mai albarka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya masa wannan saboda bata tsakankanin mutane yana rushi addini ne rushi addini yake yasa Allah yake magana akan la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas duk wani taron da kaga ake babu alkhairi cikin sa sai dai masu umarni da aikin alkhairi a bada sadaka suna umarni kikkiawan aiki su hana mummunan aiki sai kuma sulhu tsakankanin masu rigima sulhu tsakankanin mutane to wannan shine aikin alkhairi inji annabi sallallahu inji Allah subhanahu wata'ala kar ka zamanto mai hada guri mai yamutsa al'umma annabi Musa alaihi salam na karanta cikin wani littafi da malamai suka kawo suna bayani cewar annabi Musa a zamanin sa an samu matsala na rashin ruwan sama sai ya ɗebi mutane banu Isra'il ya je da su waje ana roƙon ruwa al-fada gurin da ba masallaci ba inda aka ware don a yi sallah na idi ko roƙon ruwa shine musalla aka yi addu'a Allah bai saukar da ruwa ba annabi Musa ya ce ya Allah mun roƙe ka baka saukar mana da ruwa ba ya ce yaya za in baku ruwa cikin ku akwai annamimi mai hada fitina mai hada gulma mugun mutum akwai shi cikin ku ba zan karɓa addu'an ku ba sai annabi Musa ya ce nuna mana shi mu kore shi daga cikin mu ya Allah sai Allah ya ce a inna ce maka wane ne annamimi ni ma nayi gulmin ka dai wa'azi annabi Musa yayi wa'azi annamimi ya ji abu babu kyau sai ya tuba tuba na gaskiya sai aka saukar da ruwan sama a shi kaga gulma har addu'a in mutum yi gulma yana hana karban addu'a ra kan mun yasanci waɗannan ɗabi'u guda biyu da muka yi magana akan su al-ghiba wan namima idan aka ce ghiba cin naman mutum annamima hada fada hada rigima hada husuma shine annamimanci marasa lafiyar mu Allah ya basu mu da muke da shi Allah ya kara mana wanda suka mutu Allah ya ji kansu